Kwamitin da Abba Kabir Yusuf ya kafa domin karɓar mulkin jihar Kano ya zargi gwamna Abdullahi Umar Ganduje da sai da kayan gwamnati. Legit Nigeria Hausa ta fahimci shugaban kwamitin Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya jefi gwamnati mai barin gado da wannan zargi ne a yammacin ranar Laraba. Abdullahi Baffa Bichi ya jagoranci jama'a zuwa ofishin wata ma'aikata da suke zargin Abdullahi Umar Ganduje ya saida ta ga yaransa Abba Ganduje. Jagoran na jam'iyyar NNPP ya ce har zuwa jiya ma'aikatan gwamnati ne suke amfani da ofishin, sai kwatsam aka ji cewa an yi gwanjansa ga ɗan gwamna. Dr. Bichi ya kamanta aikin gwamnatin APC da fasakauri, ya ce ana tattara kayan da ke ma'aikatar. Wasu hotuna da ke yawo a Facebook sun ƙarfafa zargin. Ma'aikata guda a naira miliyan 10. Daily Trust ta rahoto Bichi yana faɗawa duniya cewa NNPP ta samu labari an sai da ɗaukacin ma'aikatar ne a kan farashin da bai kai naira miliyan 10 ba. Zuwa 29 ga watan Mayun 2023, shugaban kwamitin karɓar mulkin ya ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta fara dawo da duk kadarorin da aka yi gaba da su daga dukiyar gwamnati da ake sacewa zuwa waɗanda aka karkatar ko aka lalata. NNPP ta sha alwashin za su bar hannun 'yan ɗaiɗaikun da suka amfana. Kwamitin ya kuma gargaɗi 'yan kwangila da su guji taimakawa abin da ya kira aika-aika. Duk abin da yake faruwa gwamnatin Kano ba ta yi magana ba. Kabiru Dakata ya yi magana a kan lamarin a shafinsa na Facebook, ya ce, ɗazu muna sakatariyar kwamitin karɓar mulki State Public Procurement Bureau su tashi an siyar da gurin. Ina aka taɓa yin haka? Nan da nan jagororin babban kwamitin suka dara gurin, da nan gurin da ire-irensa kowa ya siya ya siyi wofi. Kabir Dakata. An nemi tuntuɓar kwamishinan labarai domin jin gaskiyar lamarin, amma jaridar ba ta same shi ba. A danna subscribe, a taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku ingantattun kuma sahihan labarai da ma sauran shirye-shirye.